Mustafa ba wannana roƙon da laifin kalabiyona ka yarda ga a da idona sai da tallace ana yi na zamani. Shugaban duk wani mai da'a, salamu alaika wanda iya ima'a, salamu alaika wanda mai son sai tsira sa'a, salamu alaika na annabi ya awwabi, salamu alaika Mustafa ya kashfal gurbi, salamu alaika na amal al wasabi, salamu alaika na ababan Fatima binta, salamu alaika annabin rahama ganata, salamu alaika daga kai akarfa annabta, salamu alaika adal karshe a karamci, salamu alaika annabi mai rayu zumunci, salamu alaika gaskiya mai hana zalunci, salamu alaika amidan mamu da suraja, salamu alaika ya mai da aisha da khadija, salamu alaika